Rikicin duniya da mai rai akan yi shi, ba a yin shi da wanda baya nishi. Allazi wahidi a taimaka da sadaka, yunwa nake ji ciki na kamar ana daka. Ina so na baka sadaka ba canji, wannan 20 no waya zan wa caji. Dan dai 1000 ce kawo ina da canji. Kai me nake gani haka, dama da idanunka kake karyan makanta? Malam ina ruwanka, idan akwai ka bani, in babu ni na baka. Ina kan sana'a ta kar ka zo min da tsarfa. Ka je ka nemi sana'a tun kan ka tsufa. Ware ka ji da kanka, kar ka mun rashin kunya sai na bubbuke ka. kai ka jihi ko ina ruwan hi yar barar da nake dan yi duk ranar juma'a kenan sai ka nemi tara mini jama'a da ya san alkhairan da ke a cikin bara. Wallahi na san da kohi sai ya fara, duk da salon bare yanzu sai da yar dabara. Tunda gwamnatin yanzu ta fara zafafawa, arzikin mabarata ke ta kakkaryewa. Da duk sati nakan iya daure dan maraki, amma yanzu ban iya daure ko dan taure. Yan adaida da sahu sun daina bani balas, idan na magana sai su ce coronavirus. Oh no, duniyar yau ta kare ba amana. Kai bara malam ka canja dabara, ya za ka dinga zub da mutuncin kanka, ana ganin ka wani gara. Kai wallahi sai na faɗa, ya za ka dinga zub da mana kima kamar baka da mafaɗa. Kai dole ne na yo faɗa, wa ya ce bara addini ce, babu komai cikinta sai zub da mutunci. Baba karka ce na yo fitsara, wallahi ku ne kuke cutar da yaran ku ta hanyar bara. Ya za ka tura shi karatu wani gari ba kuɗin abinci, gwamnati ya kamata ki hukunci akan hakan, wannan ai shi rikici.